Gas! Allah da shi tun ɗazu ka zo sai bacci kake yi, tun da yamma kake ba. Habayan Allah, azumi fa nake fa yau. Azumin sai ta ce wal fa nake ka zo ka tashi ni. To ya sha ruwa. Ruwa. Haba dai. Tuba gowa gani. Ƙarfe shida da hamsin ma kenan. Sha ruwanka kawai. Wallahi ƙarfe shida da hamsin. Kai, amma ba abokina ba ka burge ni wallahi. Ni ma yanzu na sha ruwa. To da baka zo ba ya zami kenan. Hai. Na zama shi ta shawal da wahala wallahi.